daga zabe Kano an daga zabe. kutun ana shege siyasa a Kano An yi kutun ana shege siyasa a Kano. wanda ya cuce mu Shi ma ala cuce shi. Muka ce ba ma so a kanan nan ba da mu ba. ba da ni ba a'a ba da ku ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. sai abba baban kowa Kanawa. haka ne ba da ni ba a'a ba da ni ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. sai abba baban kowa Kanawa. bismillah Allah wanda yayi ummi yayi abba baban kowa Allah muna roƙo Allah wanda duk zai cuce mu rabu sa mai mantuwa rabu ga kukan mu za a cuce mu kanawa Allah dan annabi annabin nan wanda shine gadan mu kanawa taimaka mana Allah ko ba su so ba ba da ni ba ba da ku ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. sai abba baban kowa Kanawa. shawara ce zan ba ku lokaci dan yayi ku tattare kayan ku karku goma bayi ƙuri'u za su siya ƙuri'u za su siya ƙuri'u za su siya ƙuri'u za su siya tara a daure a kula ƙuri'u za su siya yakin abba ya gano su ƙuri'u za su siya yasu mai kwai ya gansu ƙuri'u za su siya abi isa ma ya gansu ƙuri'u za su siya Allah ya tona asirinsu ƙuri'u za su siya lokacin tafiya yayi ƙuri'u za su siya za ku yi Allah yayi ƙuri'u za su siya bayan da kuka yi Allah yayi ƙuri'u za su siya sai a kula za su bulayi ƙuri'u za su siya a hakan za su yi kayi ƙuri'u za su siya ko su ba ku kuɗin shayi ƙuri'u za su siya sai ku faɗa musu latti sun yi ƙuri'u za su siya lokacin mutuwa yayi ƙuri'u za su siya na faɗa na ƙara ba da ni ba ba da ni ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. sai abba baban kowa Kanawa. kauce guguwa in ta taho a dole a juya kaga maza kwankwasa ya zo sun juya mu je ka abin ka kwankwasa ka san hanya tuni kai nisa ka taru babbar hanya kusa mai Allah wasa shirin mai gariya an buga an bar ta mu je mai gariya sai ka ko a'a kai ne dai na daya sannan ka ba duku limamin tafiya ni na zifi na biyo ka a baya ko ina ka shige za mu bi ka a baya ta dai kai ne mai rushe shirin su buya Allah ne iya yadda da kai ya za su iya ga dodo ga dodo kwankwasa ga dodo ga dodo ga dodo kwankwasa ga dodo hayya ga dodo kwankwasa ga dodo ga dodo ga dodo kwankwasa ga ko ina in kai ka ji ana abakanawa lale lale maraba ga abakanawa lale lale maraba ga abakanawa lale lale maraba ga abakanawa Allah shi ne ya ba mu kai abakanawa lale lale maraba ga abakanawa godiya muke wa Allah ga abakanawa lale lale maraba ga abakanawa aikin dai a Kano abba na kowa lale maraba ga abakanawa ga mai suna baban mu Abdul Salam na kowa lale maraba ga abakanawa Abdul Salam kuma da kaga abba na kowa lale maraba ga abakanawa lallai kanan muta dace yanzu ga yan baiwa lale maraba ga abakanawa lallai kwakwasa mu mun gode aiki bai saiwa lale maraba ga abakanawa za a yi aiki kun ji kanawa lale maraba ga abakanawa ya ta tara kowa sai ta kanawa
ba da ku ba ba da mu ba ba da